He is a very naughty boy. He is a very naughty boy. He is a very naughty boy. Yaron baya jin magana kwata-kwata. Yaron baya jin magana kwata-kwata. Kalmar naughty da turanci tana nufin yaron da baya jin magana. Shi ake kira da naughty. Why are you so stubborn? Why are you so stubborn? Why are you so stubborn? Me yasa kake da taurin kai sosai? Me yasa kake da taurin kai sosai? To a nan gurin kalmar stubborn tana nufin mutum mai taurin kai sosai, mai matuƙar taurin kai. Shi ake kira da stubborn. Nigerian president is very stubborn. Nigerian president is very stubborn. Nigerian president is very stubborn. Shugaban ƙasar Najeriya yana da matuƙar taurin kai. Shugaban ƙasar Najeriya yana da matuƙar taurin kai. Can I try on the cap? Can I try on the cap? Can I try on the cap? Zan iya gwada hular? Zan iya gwada hular? Kalmar try on tana nufin gwada abu. Misali, gwada kaya, kowanne kala. Idan za a gwada kaya, to da turanci wannan kalmar tana nufin try on. Ita take nufin gwadawa. Please wear your shoes. Please wear your shoes. Please wear your shoes. Dan Allah ka saka takalminka. Dan Allah ka saka takalminka. To a nan gurin za mu iya cire kalmar wear wadda take nufin sakawa ɗin, sai mu saka kalmar put on. To da put on da kuma wear duk ma'anansu ɗaya, dukansu suna nufin saka abu ko riga ko hula ko takalmi, duk suna ɗaukan wear da kuma put on. So a nan gurin kaga sai mu ce mene? Sai mu ce please put on your shoes. Please put on your shoes. Please put on your shoes. Dan Allah ka saka takalminka. Wani bawan Allah ya yi min tambaya akan YouTube inda yake cewa, dan Allah malam, ya zan ce ka cire takalminka kafin ka shiga da turanci? To ga amsa. Take off your shoes before you enter. Take off your shoes before you enter. Take off your shoes before you enter. Ka cire takalminka kafin ka shiga. Ka cire takalminka kafin ka shiga. He is wearing the shirt inside out. He is wearing the shirt inside out. He is wearing the shirt inside out. Yana sanye da rigar a baibai. Yana sanye da rigar a baibai. Kalmar inside out tana nufin ka sanya abu a baibai, ko da wando ko kuma riga ko ma dai menene. Idan ka saka shi a baibai to za a kira shi da inside out. Wannan shi yasa muka ce he is wearing the shirt inside out. The cap doesn't go with the shoes. The cap doesn't go with the shoes. The cap doesn't go with the shoes. Hular ba ta yi daidai da takalmin ba. Hular ba ta yi daidai da takalmin ba. So a nan gurin kalmar go with tana nufin wani abu ya dace da wani abu. Wani abu ya yi daidai da wani abu. So a daidai wannan lokaci za mu iya ɗauko kalmar match, wanda da kalmar match da kuma kalmar go with ma'anansu ɗaya, duk suna nufin wani abu ya dace da wani abu. So za mu cire sai mu saka wannan ita ma mu gani. The cap doesn't match the shoes. The cap doesn't match the shoes. The cap doesn't match the shoes. Hular ba ta yi daidai da takalmin ba, ko kuma hular ba ta dace da takalmin ba. The shoes don't fit me. The shoes don't fit me. The shoes don't fit me. Takalman ba su yi min daidai ba. Takalman ba su yi min daidai ba. A nan gurin ana magana ne akan cewa zai iya yiwa takalman sun yi min yawa ko kuma sun yi min kaɗan. Saboda ita kalmar fit tana nufin kaya su yi wa mutum daidai, shine kalmar fit. To tunda na ce kuma ba su yi min daidai ba, so it means sun min yawa ko kuma sun min kaɗan. The cap doesn't fit me. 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 Hular ba ta yi min daidai ba. Hular ba ta yi min daidai ba.